Tarka shi, shin ko kun san menene dalilin da ya sa ƙasar Algeria take ƙoƙarin janye dakarunta wato daga ƙasar Mali da kuma ƙasar Nijar? To mai sauraro ka biyo mu a cikin wannan shiri inda za ka je mu ɗauke da wannan cikakken rahoto namu na wannan rana. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mai saurare barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu na yau. Idan kai baƙo ne a wannan tasha tamu ka danna mana subscribe sannan ka taɓa alamar ƙararrawar sanarwa yanda za ka ringa samun saƙonmu cikin sauƙi. Wato da zarar mun ɗaura shi a manhajarmu na YouTube zai shigo zuwa wayanka kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. A yau ne muke ganin wani labari a inda wannan gidan TV namu ya binciko mana ƙasar Algeria da take ƙoƙari ta ga ta janye dakarunta wato daga ƙasar Nijar da kuma ƙasar Mali, wanda yin hakan wasu suna ganin cewa tabbas ba wai abu bane mai kyau, duk da dai ba a san menene asalin dalilin da ya sa ita ƙasar Algeria take ƙoƙarin yanke hukuncin janye dakarunta daga ƙasar Nijar da Mali, wanda hakan idan ta yi ana ganin cewa ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Tunda waɗannan ƙasashen Afirka ya kamata a ce a yi ƙoƙari ne a haɗa kai a zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya, saboda waɗannan Yahudawan ba son mutanen ƙasar Afirka suke yi ba. Duk yanda za su yi su bi wani hanya su ga sun daƙile wato ƙasar Afirka abin da suke yi kenan. Kuma ba wai suna so su daƙile ƙasar Afirka don wani abu bane, a'a face so suke su ƙara mai da mu bayi, ya zamanta a ce a koma ana musu bauta, kuma su suke da 100% wato su suke da 90% wato na gudanarwan ƙarfin zartarwa kenan, wanda kai da kake da ƙasar taka bai wuce a ce kana da 10% ba a cikin kashi 100. Kun ga to ina za a yi rayuwa cikin irin wannan, ba zai taɓa yiwuwa ba. To waɗannan mutane ba irin hanyoyin da ba su bi don su ga sun cimma nasu burin, wanda hakan idan suka yi gaskiya ba abu bane mai kyau. To shi yasa a koda yaushe su waɗannan shugabanni namu na ƙasar Afirka muke ƙara kira gare su da kuma ƙara ba su shawarwari, tunda dama mu namu dai bai wuce haka ba. Iyaka naka shawara ne, shawaran ma idan ka bayar da ita ba dole bane a ɗauka. Ka dai ƙoƙari dai ka bayar a ce kai ma ka ba da wani gudunmuwa a rayuwan duniyanka. To wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa mukan fito mu ƙoƙari mu wayar da kan 'yan uwanmu talakawa da har da manyan ma, kuma muna fatan waɗannan saƙo da muke turawa su kai inda muka tura su, ko za a samu ila Allah ya sa ko da wani mutum ɗaya ne ya amfana da shi.